Talladan manzan ka baiwa ga mini yau in ji arzikina. Ina dauko aiki ya rabba na tsare gar na kai da rana. Talla kai ke yi mini ba wani boka ko malami gabana. Kai na sanya kibla duk lokacin da na je in sanya kwana. Wasu sun bar hanya sun fi son su shabe dagun wuri na boka. Ni ko na ce Allah ba wani shakiri mai bani abinci. In ba Allah ba wanda zane je in kai wa maraici. Duniya labari yau wasu sun fi so in je in ta kunci. Sanda na je nema na san kana gida can kana ta bacci. Wasu 'yan san kai ne in bayyana su koko in bar su bukka. Kanda za a yi wasa na so zuwa amma ba su sa da wayo. Dukkanin fasina sun ce da ni yaya ne baka zo ba. Kun ga halin namu mawakan mu ne ni ba su sa da ni ba. Naga faskar wasa kowa foton shi ni na uku ban gani ba. Yanzu ne na gane sai mai kuɗi ashe dai yake waka. Mawakan Abidjan yau ne na tabbatar ba ku da amana. Yanda mun kai sabo komai za ku yi ya ci kusa da kaina. Lalle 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 masoya na kuyi haƙuri komai kun sani na da lokaci ne. Yadda Allah ya kaso haka za a yi shi ne masani ne. Ba ni san zalunci ko cin amana ba ni a kai ne. Kun ga shi mai iko ranar kiyama za mu shi guri ne. Da mutu ba gare shi ko wasa ke fa an bar shi ba ruwana. Gaskiya ɗai kai ne zan furta haka ko cikin makiyana.